أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأن أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barka mu da saduwa annan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da kina gurgu mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin talata 18 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wanda yazo daidai da 5 ga watan 5 miladiya ta 2026. Insha Allah ta'ala karatu mu da littafin Iziya na babban malamin musulunci Aliyu Al-Maliki zamu tashi babi na 11 kenan fi bayani jumal min al-fara'id. Bayan malam ya gama magana akan abin da shafi raban gado, yanzu kuma zai tattare magana a dunkule, yayi magana akan wasu abubuwa da ya zama dole kana musulmi kasansu, wannan dolan ka ne. Sannan wasu sunani da kuma wasu ɗabi'u sunnonin manzo Allah da ya kamata dole a ce ka san su. Wal adab da kuma wasu ladubba da ya kamata a ce kana musulmi ka ladabtu da su. Allah ka ba mu iko. Malam sai ya ce wa ta'ayyanu alal muslimi, malam ya zama dole wajibi akan kowane musulmi an yi umina bi anna Allah ilahun wahid, yayi imani cikakken imani da gaskatawan cewa Allah madaukakin sarki shi kadai ne ya fi dacewa da cancanta a bauta masa. La sharika lahu, Allah maɗaukin sarki ba shi da abokin tarayya da ɗai fi mulkihi cikin mulkinsa. Wala nazira lahu fi sifatin min sifatil uluhiyyati, kuma babu wani mutum ɗai ko babu wani ɗai da ya zama tsaran Allah, ya zama sa'an Allah, ya zama kilin Allah cikin wata sifa cikin sifofin allantakan Allah babu. Wa ya'lamu, kuma ka sani, ana so ka sa a ranka cewa ana li jami'il mawjudati khaliqan, cewa dukkan wasu abubuwa da ka gansu samammu dinnan a doron ƙasa suke, a sama suke, a ƙasa suke, akwai fa wanda ya halicce su. Ba abu bai zuwa shi kadai a karan kansa. Huwa wajibul wujud, wannan wanda ya samar da su ɗin wajibi ne a tabbatar da samuwarsa. Azaliyun, Allah maɗaukakin sarki tun da yana nan, ba a taɓa yin lokacin da babu Allah ba. Abadiyun, Allah maɗaukakin sarki yana nan tun fil azal, tun farkon da ma ba ta da farko, kuma zai wanzu har zuwa ƙarshen da idan ma ba ta da ƙarshe. Hayyun, Allah maɗaukin sarki rayayye ne, yana rayuwa ne bi hayatin da rayuwa da ta dace da shi Allah. Ba irin rayuwarka ba, ba irin tawa ba, saboda ƙa'idar laisa ka mithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Qadirun bi qudrahi, Allah maɗaukin sarki mai cikakken iko ne bi qudratin, da ikon da ya dace da Allah. Allah yana da ikon da ya dace da shi Allah ɗin. Muridun bi iradatin, Allah yana nufatan yin ababai da irin nufata da ta dace da shi Allah. Nufatar ka ba irin ta Allah ba ce, man propose God dispose. Kakan nufaci abu, Allah bai nufata ba naka yi failing. Allah yakan nufaci abu, baka nufata ba na Allah yi working naka must fail. Alimun bi ilmin, Allah mai cikakken ilimi da ilimin da ya dace da shi Allah. Sami'un bi sam'in, Allah maɗaukin sarki mai ji ne da irin jin da ya dace da jin Allah. Basirun bi basarin, Allah maɗaukin sarki mai gani ne da ganin da ya dace da shi zatin Allah. Mutakallimun bi kalamin,
Allah mai magana ne a lokacin da ya ga dama da wanda ya ga dama a yanayin da ya ga dama kuma da irin magana ta dace da shi Allah. Wannan malam ya yi magana ne ababai da yawa ya dunkula su waje guda. Ana so dole kai musulmi ka san wannan. Abu na farko da malam ya fara magana a kai shi ne tauhidi. Shi yasa ya ce wa ta'ayyanu alal muslimi an yu'mina bi anna Allah ilahun wahid. Shi musulmi ana so ya yi cikakken gaskatawa da imanin cewa babu wani abu bisa dacewa da cancanta da ya kamata a bautawa sai Allah shi kadai. Tauhidi ne ai shine la ilaha illallah. Babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta kamar Allah, babu shi. Da haka anan ya tabbatar ma da tauhidi. Kuma tauhidin nan ana so kasancewa akwai abubuwan da ake kiransu tauhidin rububiyya, kenan a kadaita Allah madaukin sarki da bauta shi kadai. Rabbus samawati wal ard, Allah shine ubangijin sammai da kasai. Fa'buduhu wastabir li ibadati, ku bauta mishi kuma ku yi juriya ku dage wajen bautarsa. Da haka tauhidin rububiyya shine tauhidi na ar-rabb, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidi da halittan Allah madaukakin sarki. Akwai abubuwan da kai ka sani, ko da kai kayi wani gyare-gyaren ka wajen sarrafa su, kai sarrafawa naka dan adam bai samar da komai, duk abin da adam ya samar to asalin abin na Allah ne. Kai baka creation, baka yi. Duk wani dan adam zai yi to sai ka samu da kayan Allah yayi, ko modification yake yi. Ka ce za ka yi window, asalin karfan na Allah ne, anzala hadida fihi ba'sun shadid. Asalin karfan Allah ne ya saukar. Duk wani dan adam yana yi to da kayan Allah yake aiki. Dan adam bai da komai nashi, babu. Koma me na Allah ne sos. Da haka ana so ka yadda da cewa Allah shi kadai ya kamata a bauta, a babun bauta. Sannan ka yadda Allah madaukin sarki yana da wasu aikace-aikacen da ba wanda isa yi shi. Wa idza mayitu fa huwa yashfin, ba wanda yake baka lafiya sai Allah, ba wanda yake kashe ka sai Allah, ba wanda yake raya ka sai Allah, ba wanda yake azurta ka sai Allah, ba wanda yake talautar da kai sai Allah. Wannan ana so ka sa shi a ranka ka yadda ba wanda yake maka sai Allah. Idan kana tunanin wani zai ma ka zan arni, wani zai talautar da ka zama arni, wani zai baka arziki ka zan arni, in zai bada arzikin mutane shi ne talakawa ba su arzikin ba. Da haka sannan kuma akwai sunayen Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dhal ladina yuhduna fi asma'i. Allah sarki yana da sunaye kyawawa da suka cancanta suka dace da shi Allah. Idan zaka roki Allah to ka daga hannu ka roki Allah da wayannan sunayen. Sai ka ce ya razzaqu arzuquni, Allah kai ne mai azirtawa, ya Allah ka azirta ni. Ya ganiyu, Allah kai ne mawadaci, aghnini, Allah ka bani wadata. Ya shafi, Allah ka bani lafiya, ishfini, Allah ka bani waraka daga jinya da ke damuna. Sai ka ce Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta shafi. Addu'ar jinya ko Allah kai ne kadai mai bada lafiya. Wai zamu rike fa yashfin. Ne ce dan nayi jinya ba wanda isi ban lafiya sai Allah. Duk magani da muke sha sababin samun lafiya ne, ba magani ke ba mu lafiya ba. Nawa ne maganin da aka baka ka warke, za ba wani kuma ana bashin ciwon mana karuwa sai ya mutu. Wanda yake tabbatar ba magani ke ba da lafiya ba. Kawai shi dai sababi ne na samun lafiya. Idan ka sha, Ubangiji sai ya baka lafiya saboda wannan sababin. Amma shi mai ba da lafiya shine Allah. Idan ka ce magani ya bani lafiya, ka yi shirka dan ka ɗauki aikin Allah ka ɗora wa magani bai isa ba. Da sannan akwai sifofin Allah maɗaukakin sarki, akwai sifar da Allah maɗaukakin sarki yake banta da ita. Mu gane akwai sifofin Allah, akwai sunayen Allah. Duk sunan Allah da ya tabbata a Qur'ani ko a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk sunan Allah sifar Allah ne, amma ba duk sifar Allah bane kuma yake zama sunan Allah. Yanzu misali, wallahu azizun zuntiqam sifa ce. Allah mabuwaye ne mai tsananin kamu, sifar Allah ne. Amma baka yanci abdul zuntiqam, kada ji babu ai abdul zuntiqam. Ko kuma was-samaa banaynaha bi aidin wa inna lamusiun. Allah ya ce sama muka gina ta da hannayenmu. Sifar Allah ne, kaga sifa ce, Allah ya gina sammai. Amma baka yanci abdul bani ba bawon magini, babu. Sifa ce ba suna ba, an gane?
to amma duk sunan da kaji an ce ar-rahman ar-rahim al-malik al-qudus as-salam al-mu'min dukkan sunan Allah in ya tabbata Allah to kuma sifar Allah ne kenan duk suna sifa ne ba duk suna ba duk sifa bane yake zama sunan Allah madaukakin sarki da haka ana so ka yadda cewa Allah na da wasu sifofi wanda suka cancanta suka dace da shi Allah kuma in kaga an samu tarayya tsakanin sifar Allah ya ce yana da sifa kaza bawa na da sifa kaza tarayya ne na sunan sifan ita aikin sifan na Allah da na bawan ba ɗaya bane kamar misali laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun kun ji ai akan manzo Allah yake haƙiƙa wani manzo ya zo muku daga jinsin ku sai Allah ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufun kaga akwai sunan Allah ar-rauf akwai sunan Allah ar-rahim amma kalmar rauf da Allah ya arawa manzon Allah ba irin ta Allah bace kalmar ar-rahim da Allah ya arawa manzon Allah rahman jinkan Allah da tausayin Allah ba irin annabi bane sifa ce da Allah ya arawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ta Allah din ba irin ta annabin bace da haka akwai sifofin da suka cancanta da shi Allah ba a arawa wani kuma kamar halitta kamar saukar da ruwan sama wannan ba a arawa wani an gane sannan mu rike wannan abin amalan sai ya ce khalaqal khalqa Allah shine ya halicci dukkan halittu shi yasa Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay Allah shine mahaliccin komai da komai babu wani abin da yake wanze imma a sama imma a ƙasa imma a cikin ƙasa imma a cikin sammai wadda wani abin ba halittan Allah bane babu shi kuma babu wani abin da zaka ce yana nan a duniya ko dai abu mai rai ko abu marai da za a ce Allah bai san da shi ba wallahi babu shi Allah da ya halice shi ya san da shi Allah ne kuma ya aje shi a inda ya so ya ajiye shi Allah ne ya kai shi inda ya so ya kai shi kuma da ya kai shi Allah ne ya sa shi a nan zai rayu Allah sai ya kaddara mutane su rayu a cikin gari ya kaddara dabbobi su rayu cikin daji idan ka ɗauki yanzu dabbar cikin gari ka kai ta daji ba za ta rayu da dabbobin daji ba idan ka ɗauko dabbar daji ka da cikin gari ka takura ta a matsa ta rayu Allah ne ya raba ku ga yadda za ku rayu su ga yadda za su rayu kuma kowa ubangiji yana ba shi abin da zai ci wani Allah ya kashe rayayye ya ba shi ya ci wani kuma Allah maɗaukin sarki ba raye zai kashe ba tsirrai zai ba shi ya ci ka duba idan ka ɗauki misali halittar giwa ba ta cin nama itace take ci da tsirrai da ƙayoyi haka raƙumai ba amma yanzu idan ka ɗauki halittar da Allah ya wa zaki shi kuma bai cin itace Allah maɗaukin sarki ya tsara a rayuwar zaki zai ci abin da ya kashe da kansa ne galibi a rayuwar shi in an ya zo ya samu wani ma ya kashe bai fiye ci ba zai kashe kayan shi da kanshi kuma ya ci sannan wani abu da ubangiji ya masa a tsarin rayuwarsa shine babu dabbar da ta koyar da ɗan adam tsarin zamantakewar iyali irin shi zaki dan idan zai ci abinci yana tara iyalan shi a waje guda su ci abinci tare idan yanzu ya kashe dabba zai nemo matarsa da 'ya'yansa su taru a wajen su ci idan ya ƙoshi zai koma gefe ya jira lokacin da matar shi za ta ƙoshi 'ya'yan shi za su ƙoshi yana nan yana ba su kariya sannan duk abin da yake idan shi na kan zuriyarsa wannan as a family yana tafiya ne as a family shi a karan kansa wannan iyalinsa ne ya san wannan matarsa ne ya san wannan ɗansa ne ya san wannan jikansa ya ɗansa ne jikansa ya yarsa ne sannan kuma as a team as a group suna tafiya ne tare dukkansu din da kaga zaki to za ka kula kusa su ne a wurin ba su fiye wawwatsuwa wani a can ba suna haɗuwa ne a waje guda saboda ko da wani abu zai zo musu na haɗari to suna haɗa kai da su cimma nasara ma kansu da aka kaga inda a ce magidanci yanzu zai koyi irin wannan ka zauna da iyalinka ku ci abinci tare in zai yi ma ka bata a baki ta baka a baki sosai ma kuwa sunna ne manzo Allah ya ce har loma da zaka sa a bakin matarka annabi ce sadaka lada ubangiji zai baka ka ba wa ƴaƴanka kula ka ba wa iyalinka kula ka dinga nuna musu so da kauna
ka dinga ba su total protection iya gurgurun iyawarka. Dabba ma ta yi abu kai mutum ba za ka yi ba kenan dabba ta fi ka hankali. Allah ka datar da mu. To da haka ubangiji haka ya tsara wannan abin kuma ya ga wannan ne fi dacewa da wannan species. To shi yasa Allah malam ana yake cewa ubangiji ya halicci halittu kuma da ya halicci halittu sai ya daura wa jinsi guda biyu taklifanci. Ya daura wa mutum da aljan taklifanci. Mu yace muna da yi mu yi, bari mu bari. Aljanu suna da su yi su bari su bari. Shine thaqalain, mu biyu ne. Amma dabbobi kaga ba su da wannan. Babu taklifanci akan dabbobi. Shi yasa dabba ba ta zina, dabba ba ta shaye-shaye, dabba ba ta kaza, duk abin da dabba ta yi babu komai saboda Allah bai ba ta hankalin da ya ba, kuma ranar kiyama ba ta da wuta ba ta da aljanna. Kai kuma da aka ɗaura maka ka yi dole ka yi, ka bari dole ka bari. Kana da sakamakon wannan biyayyar. In ka yi biyayyar ka samu aljanna, in ka ƙi yin biyayyar akwai gidan marasa biyayya Allah ya ajiye shi nan yana jiranka. Inna rabbaka labil mirsad wa atadna jahannama lil kafirina nuzula. Allah ya ce mun tana da jahannama kafirai nan ne masauki da dace da su dan mun ce kassi. Allah ya ce sun je sun yi. To da haka ubangiji ya tsara wannan halittar. Babban abin da Allah ya daura wa athqalain mutum da aljan shine babban number one aiki da Allah musu shine kasu mastarayya. Wala yarda li ibadihi al-kufr, da dai da wasa Allah bai san kafirci. Babu a cikin al'amuran Allah ba za ka taba ji ga an ce Allah yana wasa da wani ba. Babu. Allah baya wasa dan ba sa'an ka bane. Allah babu wani room da zaka ji an ce wani ga wata aya Allah ya wasa da wani. Babu. Kawai tsakaninka da shi ubudiyya ne. Ka bauta masa shikenan ka tsira. Idan ka ki bautan kuma akwai black page da ubangiji yake bude bayan sai Allah ka sa karka bude mana nan black page. Wannan fa tauhidin yasa ubangiji ya aiko dukkan manzon da ya aiko. Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya zo yayi shekara 40,000 tauhidi tsantsa yake shirya yayansa. Ya rayu bayan ya mutu ya shekara 1000 ya mutu. An yi shekara 1000 ba wa Allah shirka. Aka samu bayan Allah na kwarai waliyan Allah salihan bayan Yahus da Ya'uq da Nasr. Suka bauta wa Allah iya bauta. Mutanen da suka rayu da su a wancan lokacin bayan mutuwarsu sai suke zuwa kabarrukan su suna musu addu'a kuma suna tuna irin abin da suka yi alkhairi don su ma su yi koyi. Bayan lokaci yayi tsayi, shekara ta kai kamar 1000, shedan yazo ya samu jikokin wayanne yace wai ku kusan me iyayen ku suke zuwa da kakanninku suke a wajen wannan kabarrukan? Suka ce a'a. Ai ba addu'a suke musu ba. To me suke zuwa suke? Ai bauta suke yi. Bauta kuma daga nan sawwa lahum shaytanu a'malahum. Daga nan shedan ya kawata musu mummunan aiki. Fasaddum anis sabil, ya katange su daga tafarkin kwarai, da su akan tafarkin bautan gunki. Kabari shine farkon gunkin da aka fara bautawa a tarihin duniya gaba daya. Yasa kake ganin ake ta fada farkon musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har an ziyaratul qubur, da maza da mata duka annabi ya hana zuwa makabarta. Annabi ya hana dan kada a koma ruwa. Daga baya lokacin da imani ya tabbata cikin zakatan sahabbai sai ya ce maza suna zuwa, mata kasuje. Daga baya da imani ya ƙara tabbata annabi sai ya ce to matan ma su dinga zuwa ɗaiɗaikun lokuta. Allahu zawwaratul qubur, masu yawan zuwa mata an tsine musu, amma dan time to time haka once in a blue moon wannan an ba su da su je matukar za su kiyaye ka'idojin da malamai suka gindaya. Da haka annabawa duk da annabin da fara zuwa annabi Nuhu ya yaki wannan shirkar da aka fara wa Allah ne. Annabi Nuhu a babin tsawon lokaci ba annabin da ya sha wahala irin annabi Nuhu. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhum tufanuhum zalimun. Allah da kanshi yace annabi Nuhu ya zauna rayuwar wa'azi kadai da kira zuwa ga addinin Allah sai da ya shekara 50, shekara 950 yana wa'azi. Allah ya ce mutanen suka yi kunnan uwar shegu. Fa akhadhum tufan. Allah ce da ƙarshe muka turo musu ruwan tufana wa hum zalimun, saboda sun zalunci kawunan su.
annabi nuhu ba irin salon wa'azin da bai ba yace qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asartuhum israra duk yace nayi yace Allah na kira mutane da daddare da yini Allah yace falam yazidhum illa firara kiran da nake musu ba abin da ke kara musu ma sai guduwa kawai da nisan tana wa inni kullama da'awtuhum yace duk lokacin da kira su fa ja'alu asabahum fi adanihim sai su dauki kunnuwan hannayensu sa cikin kunnuwansu dan kasjin annabi nuhu ke fadi wastaghshaw thiyabahum su daga mayafansu su rufe kawunan su wa asarru wastakbaru istikbara su doge kan ki ba za su ji ba kuma su daga kafada sama suna min girman kai ba za su ji wa'azin ba kuma ni da autum jihara yace na fito fili na dinga wa'azi shela wa'azi gari ina daga murya a cikin gari suka kiji thumma alantu lahum na dinga kuma wa'azin aboyi wa asartu lahum israra na dinga zuwa gida in je in sallama da wani bayan nayi shela sun kiji nayi wa'azi a fili sun kiji na fara bi gida ina sallama da mutum in je in samu mutum tsaya shi kofar gidansa da asuba ko da daddare suwani ka san fa wannan abin gaskiya ne wannan kabarurrukan ka san fa tarihin su fa malamai ne fa waliyan Allah ne fa ya za a zo abuta musu Allah da ya halice su shi ake so a bauta su ma shi suka bautawa inda su allo ne ai ba za su mutu ba yi ya Allah zai dai mutu mutuwa fa ba zai yi ba in dai mutum ya tabbata Allah ne in dai wannan ya tabbata Allah ne wallahi ba zai dai mutu ba saboda mutuwa akwai wahala kuma ya Allah zai dai sha wahala din ya musu wa'azi yace amma ina daga ƙarshe annabi nuhu ya tabbatar da ba za su musulunta ba yace rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala illa fajiran kafara yace ya Allah mutanen garin nan na bada gari a kashe su duka kowane gida Allah kar a bar shi yace Allah in tadharhum in ka kyale su yudillu ibadaka Allah wallahi za su batar da bayinka kuma bayan sun batar da suke raye wala yalidu Allah ba wanda za su dinga haifa illa fajiran kafara Allah sai dai su dinga haifo fajiri kuma mai kafirci gare ka Allah sai ya kawo da annabi Nuhu ya yi ruwan dufana sama na ruwa ƙasa na ruwa haka Allah ya musu sama na ruwa ƙasa na ruwa sama na ruwa ƙasa na ruwa Allah ya sa annabi Nuhu ya dauki mana cikin kwale-kwale annabi Nuhu ya gama zamanin shi ya tafi annabi Ibrahim ya zo wata riwaya annabi Idris ya zo ya rayuwar shi ya yaƙi kafirci dan a tabbatar da tauhidi ya gama rayuwar shi ya tafi annabi Ibrahim ya zo abul anbiya yayi yaƙi da kafirci ta gidansu ma ya fara ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a yace ya baba ya za ka dinga bautan abin da baya ji baya gani ba zai amfane ka ba bai cutar da kai ba ya ba irin a tunani ne wannan ba zai cutar da kai da amfani da komai ba ka gaya min da mai bautan dodo da mai bautan gunki don Allah wa ya fi hauka na? kwauna fa musan dodo ba ka je irin wajen mutanen taraba ne ba taraba suna bauta ai wani up gombe saman duwatsu nan bangaren wani part na adamawa da suke saman duwatsu aka samu mutane bautan dodo suke yi mala ka san dodo kawai su sun yi believing cewa akwai wani abu wai shi dodo ba a taba ganin shi ba ba a taba shi ba bai taba magana da kowa ba a san yadda yake ba kawai belief ne a zuciya aka maida shi ya koma addini ana bautan shi ne wajen kare cutar dodo kuma bautan shi ake tukuru fa ana masa yanka a masa dafe-dafe a masa girke-girke
a ajiye wasu yan iska da rasu su cinye ai mana ka ajiye tuwo ka zo ka samu gobe ba har su da kwano wasu sun biyo baya mana wanda suka fahimci ƙarya ne abin sun biyo baya ko kai zuma su ma aka ajiye farfesu da biredi da shayi aka tafi aka can ajiye dudu ba za ka cinye ba abin da zai same ka wallahi ba abin da me zai same ka to nothing ba abin da zai same ka akwai abu dudu ne kayan buka ma wallahi ba wallahi sosai ma buwa an ci kayan buka ba da faffin kaji ba to duk annabawan da kaga sun zo gaba daya har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya tabbatar da bautar Allah shi kadai duk annaba daga cewa suke ibudullaha wajtanibu at-taghut an ibudullaha wajtanibu at-taghut ku bauta Allah shi kadai ku nisanci bautan shedan babu wani annabi da yazo wadda ba wannan aikin yayi ba annabawa babu wani wanda yazo ya faɗi wani abu daban dukkan su aikin da suka zo kenan shi yasa Allah ya ce walau ashraku bayan ya jero wa tilka hujjatun atainaha ibrahim ya jiro annabawa 18 gashi sai Allah ya ce walau ashraku da a ci annabawa wannan sun mun shirka ko za su mun shirka Allah ya san ba za su yi ba amma sai ya tauna tsakuwa ya adaci tsoro Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun Allah ya ce da duk abin da suka aikata Allah ya ce wallahi sai na rubuta shi hakan nan da Allah ya magana akan Maryam ma Allah ya ce a cikin surat Ali Imran Allah ya ce su ma da su mun shirka Allah ya ce duk sai na rusa ayyukan su ba abin da ubangiji baya so irin shirka kar ka yadda shi yasa Allah ya ce babban makasudin da ya halitta ma gaba daya dan su bauta ne kawai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun Allah ya ce ban halicci mutum ba ban halicci aljan ba Allah ya ce sai kadai dan su bauta min babbar bauta da zaka wa Allah kafin kowace bauta shine sai ka kadaita Allah an samu tauhidi duk wani sallarka duk wani azuminka duk wani aikin hajjinka duk wani azkar ɗinka na rantsi da Allah idan kana shirka ya zama na banza duk wani da'a da kake wa Allah kamar mutum ne ce zai yi gini sai fara ta rufin babu foundation babu abin da zai rike rufin ɗin ginin zai tsaya kamar haka ne fa mutum yake cewa yana wani abu da sun ibada kuma kasan fafaffe ne babu komai Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin Allah ya ce ya Muhammad ba mu aiko gabaninka wasu manzanni ba ko wani manzo ba illa nuhi ilaihi Allah ya ce face muna yin wahayi gare shi cewa annahu la ilaha illa ana fa'budun face Allah ya ce muna yin wahayi gare shi cewa ni kadai ne na cancanta a bauta min kada a bauta wani tare da ni inji Allah Allah baya so shi yasa manzo Allah ya ce la hada aghyara min Allah manzo Allah ya ce babu wani wanda ya kai Allah kishi babu duk wani kishi da kaga mutum yana yi akan matarsa akan yarsa akan koma meye ya rabbal alamin in ka kwatanta da kishin Allah ba ma kwatance kawai wallahi almathalul a'la babu abun mamaki yace na halicci bayina na azurta su na ba su lafiya na ba su iska sun kai sun shaka amma abun mamaki bawa sai dige ce kuma yana da wani abun bauta ba ni ba bai kan shi adalci ba yi inda yanzu zaka ce wani zaka bautawa to shi wani sai ka ce ya halicce ka amma Allah da ya halicce ka mai halitta daban wanda zaka bauta daban wani zalunci ne shi Allah ya ce inna shirka da zulmun hasim ai kai zalunci babba ai babanka ya haife ka yema makaranta yema ku me ka girma kuma sai ka dauki matarka da dangin matarka ne kadai mutane babanka a wulakance ki babanka ya zan bola baka zalunci kanka ba to wannan ababun ma babanka haifanka yi ba halittan ka yi ba ka kaddara da Allah da kuma shi halittan ka yi an gane shi yasa muka kula saboda al'amarin kadaita Allah yana da girma
Allah maɗaukin sarki bai bar annabawa su dinga faɗin abin daga bakin su kaɗai ba. Allah ya ce sai da muka musu wahayi illa nuhi ilaihi, babu wani annabi Allah ya ce face muna masa wahayi don ya ɗauki abin da girma, ya ɗauki abin da muhimmanci. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce muna da tauhidi kala biyu. Akwai tauhidin tabbatar da haƙiƙanin sifar Allah da ayyukan Allah da sunayen Allah. Wannan kuma ya ce ƙur'ani ya zo ya magana kan haƙiƙanin waye Allah, siffofin Allah, ayyukan Allah da kuma sunayen Allah. Kuma kafin bawa ya tabbata mai bautar Allah na gaske, dole sai ya yi cikakken imani da wa'in ababen duka. Sunan Allah, sifar Allah, ayyukan Allah, haƙiƙanin waye shi Allah ne. Dole sai ka faɗi wannan, sai ka yarda da wannan. In ba haka ba, kana so ka ce duk saƙon da Ubangiji ya baka cikin Ƙur'ani kaf saƙon bai yi amfani ba. Da Allah ya dinga magana cikin surori daban-daban, duk wannan Ubangiji yake so ka samu. Sannan akwai kuma tauhidi na Allah maɗaukin sarki bai so ka masa tarayya da kowa. Shi yasa duk wanda bai yadda da wannan tauhidin ba, yayi bauta wa wani Allah, ko da sun ce kar mu ce musu arna, sunan su arna. In kuma suna so mu kira su da sunan yanka, sai mu ce musu kafirai. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, wannan shine sunan su na yanka. Allah ya ce ya ku tawagar kafirai. In baka yadda wanda baya bautan Allah kafiri bane, kai ma ka zan kafiri. Dan Allah ya ce kafirai, kai ka ce ba kafiri bane, to yanzu kai ne ka sani. Qul a'antum a'lamu amillah, ku ne ku ya sani ko Allah ne mafi sani? Allah ya ce kafirai, kaga kana cewa ba kafirai ba. We need explanation. Allah ya ce arna kafirai, dole mu ce musu kafirai kawai. Wanda yana bautan Allah shi kadai muka sani musulmi. Sannan Allah madaukin sarki ya ba da kofa ma ahlul kitabi. Allah ya ce a kira su zo su bauta wa Allah, su daina cewa annabi Isa Allah ne, su daina bautan annabi Isa. Wala taqulu thalatha intahu khairan lakum innamallahu ilahun wahid. Allah ya ce ku daina cewa akwai Trinity, the Son, the Father and the Holy Spirit. Allah ya ce ku daina, intahu, ku daina, ku bari, inji Allah. Innamallahu ilahun wahid. Allah ya ce abin bauta ne guda ɗaya. Subhanahu an yakuna lahu walad. Ya tsabtatu Allah ya zan yana da ɗa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin samai da ƙasa duka na Allah ne. Ya ce bai so, me yasa dole sai an ce na da ɗan? Ya ce baya so. Shi yasa Allah ya ce qul ya ahlul kitabi. Allah ya ce ya rasulullahi, masu bautan Uzairu Yahudu da masu bautan Annabi Isa Nasara, ce ne musu ya kuma bauta littafi, ta'alau ila kalimatin, ku zo mana zuwa ga wata kalma wadda sawa'in bainana wa bainakum, wadda ta zanto madaidaiciya ce tsakanin mu da ku. Allah na abu da illallah, ya zan ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah shi kadai, wala nushriku bihi shay'a, ko wala nushrika bihi shay'a, ko ba za mu masa tarayya da komai ba. Kun ce kuna bautan Annabi Isa ne dan savior ne, zai cece ku wajen Allah ko? To yanzu a cire shi Annabi Isan, mu mun ce kuma a cire ko abota Allah. Kuma kun ce Uzairu ko? To kuma ku cire Uzairin, tunda ku ce Uzairu zai sada ku ne zuwa ga Allah ba, a cire Annabi Isan, a cire Uzairin. Mu ma da mun cire kowa, mu haɗu bautawa Allah duka, tunda kun ce da wajen Allah ake so a yi, to Allah ya ce a jiyon shi straight. Magana duk ba ta kare ba? Inda yanzu duk Yahudu ya yarda da wannan, Nasara sun yarda da wannan, da babu wani Kirista ai. Duk a cire wannan tsanin a bautawa Allah kai tsaye, tunda Allah ya ce a bauta mishi kai tsaye. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin musulun ga rikan sashin ma matsayin alloli kuma bayan Allah. Annabi Isa bawa ne cikin bayin Allah fa. Inna ma ana abdun, cewa yake ni fa bawa ne. Haifarsa aka yi, yana da mahaifiya fa, yana da gyatumar shi da ta ɗauki ciki shi wata 9, ta yi naƙuda ta haife shi, ta shayar da shi ya girma. Ta yi azizan Allah. Dan an haife shi babu baba, in haifuwan mutum babu baba ke maida shi ya zan Allah, to annabi Adam ya riga zaman Allah kenan. Dan shi ba baban ba mamar ma. In ana maganin wannan shine criteria na zama Allah, tsakanin annabi Adam da annabi Isa ya kamata ya zan Allah.
annabi Adam mana to me yasa ba a ce annabi Adam Allah bane aka ce annabi Isa Allah ne inda kiristoci na da hankali kamata su ce annabi Isa ne Allah annabi Adam ne afwan annabi Adam ne Allah amma sai suka annabi da suka kama annabi Isa wai yana da mama shi wannan bai da maman ma kuma na gane ba in dai samar da mutum daga bangare ɗaya ne ke mai da shi Allah Hawwa ma Allah ce kenan me yasa daga jikin namiji aka ce da babu mace ita ma Allah ce to wannan ce daga jikin mace babu namiji dan wannan ne karatu ne zama Allah annabi Adam shine Allah number 1 sai Hawwa'u Allah number 2 sannan a zo Isa Allah number 3 kun gane karatun babu ruwan Allah yau idan ubangiji ya so zai zuba mutane a doron duniyar nan ba su da mama ba su da baba haka halittan Allah ya ga dama ya gansu su ma sai mu kuma mu ce duka alloli ne kenan wallahi ba zai yi ba shi da kanshi cewa yake shi bawa ne cikin bayin Allah bawa ne haka yake faɗa bawa ne ina da mahaifiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya ci amince tabbata gare ni ranar da mahaifiya ta haife ni kuma da ranar da zan mutu waye zai kashe shi Allah wa yawma ub'athu hayya da kuma da za ta tayar da ni da rai in har Allah ne ba zai mutu ba in har Allah ne ba wanda ya kashe shi tunda za a iya kashe shi to ba Allah bane ana ganewa da haka dukkan annaba abin da suka zo su yaƙa kenan fa in tawallau Allah ya ce idan kai wa'azi kuka ce a musulunta aka ƙi fa qulu shahadu bi anna muslimun Allah ya ce ku ce mu fa ku shaida wallahi mu musulmai ne ba za mu bauta wani ba a matsayin shi na bawa ba za mu bauta mishi ba bawa ne ya fi mu daraja tabbas annabin Allah ne amma mutum ne dan annabi Adam ne babansa annabi Adam bai zan Allah ba to shi ba zai zan Allah ba an gane sannan mu rike wannan abun Allah madaukakin sarki ya tsara akwai ababen da suke zama cikamakon kadaita Allah din in muka ce cikamakon kadaita Allah kinan in yanzu na yadda cewa babu wani abin bautawa bice dacewa da cancanta sai Allah maɗaukin sarki shi kaɗai akwai abin da zai tabbatar da wannan abin da na faɗa daga ciki kamar me yanzu ina bautawa Allah qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin na salati sallata wa nusuki da yankana ko soke raƙumai da nake yi wa mahayaya rayuwata wa mamati mutuwata lillahi rabbil alamin duka a hannun Allah suke sai ce la sharika la Allah kan wannan bai da abokin tarayya bai da abokin tarayya kenan a babun bauta in yanzu ka kadaita Allah cewa shi kadai ya fi cancanta da bauta to a samu kana bautar Allah sallarka Allah kakewa azuminka Allah kakewa aikin hajjinka Allah kakewa wani aikin da ake wa Allah baka wa wani babu shirka karama babu shirka babba babu riya babu duk babu abu na gaba kuma shine akwai in kace daga cikin bautawa Allah din Allah ya baka dokoki yace kayi biyayya ga Allah ne bauta ne yace ka bari biyayya ga Allah ne bauta ne idan kana da ya ko kana da ɗa ka ce yayi ya bari ya ma da'a haka ne a kai uba ma kana so ka bada dokoki na ayi ɗanka yayi ya zan ya ma da'a ya bari ya zan ya ma da'a sai Allah da ya halicce ka ne kai zaka ce babu dokoki a kanka ai ba zai yi ba ai ko TV zaka siya kana da manual da ake baka wannan manual shine guidelines ne yadda TV zai operating din shi normally right daga lokacin da kai deviating from manual din konewa zai iya zuwa komai zai iya faruwa to haka ubangiji ya halicci dan adam kuma ba shi manual din shine yayi ya bari aikin daftar manual din shine Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani ake samun yi bari a cikin hadisi ake samun yi bari da haka wannan shi yake ƙara tabbatar da cewa kai mai tauhidi ne idan kaga mutumin da yana bin Allah sau da kafa Allah ya ce yayi yana yi ya bari yana bari ko da kai ka kaɗaita Allah amma an ce ka yi ba ka yi duka
an ce ka bari baka bari duka, shi wancan mutumin ya fi ka tauhidi a wajen Allah, dan bayan kadaitawan akwai bin umarnin yi da bari. Bayan haka akwai abubuwan da kuma suke ƙara cika tauhidin, mukmilatu tauhid, su tauhidin suke ƙara cikawa. Tauhidin ka yanzu ya tsaya, to yanzu akwai abin da zai ƙara cika tauhidin ya zama ya ƙara cika. Shi kuma menene? Shine ya zama duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi ka karɓa. Ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da Annabi ya ce kayi kayi, abin da Annabi sallallahu alaihi ya ce ka bari ka bari. Sannan mu gane wani abu, dukan mutumin da ya ƙi bin Allah maɗaukakin sarki cikin dokokinsa da yinsa da barinsa, tun a duniya sai ya ga taɓewar shi wallahi kafin ya je wajen Allah. Idan arne ne yake wa Allah shirka, wallahi sai ya ga taɓewarsa. Idan musulmi ne yake ƙin ɗa'a ma Allah, sai ya ga taɓewarsa. Wannan baka buƙatar sai na baka aya ko hadisi, kai ma ka san haka. Ba a taɓa yin wanda ya ƙi wa Allah ɗa'a da biyayya kuma ya wanye lafiya ba a taɓa yi ba tarihin duniya. Duk mutanen da Allah ya karkashe a baya kawai sun ƙi bin Allah ne. An kashe Adawa, an kashe Samudawa, an kashe mutanen Fir'auna, an kashe mutanen Annabi Wani, an kashe mutanen Wani. Menene matsalar? Kawai sun ƙi bin Allah ne bisa abin da ya ce su bi shi kai. Wasu sun ƙi bin Allah bisa kaɗaita shi, wasu sun ƙi bin Allah bisa yi na yi bari na bari. Ibn Taymiyyah yake cewa Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da kalmar kaɗaita shi, amma sai yana mana cewa yin wannan abin fa ba kuntata mana bane, tausayi ne gare mu. Yace wa ilahukum ilahun wahid, abin bautan ku abin bauta ne guda ɗaya. Sai ce la ilaha illa huwa rahmanur rahim, ba ku da abin bauta bisa dacewa da cancanta sai ce sai shi Allah ar-Rahman mai tausayi, ar-Rahim mai jin kai. Da ya kawo kalmar kadaitawa dan karka yi tsammanin wani kuntata maka zai da azuci, tausayinka ne sai aka ce ka bauta Allah kai kadai, shi kadai kai. Inda an barka yanzu kawo kana ta bautar rana bude yanka miki rago ki sha jini ki koshi, da kana mutuwa babbaka ka Allah zai yi. Da Allah ya barka, amma sai Allah ya gaya maka me zaka yi dan bai so ya kona ka. Kuma yace baya san a ce Allah biyu ne ballantana uku. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn, Allah yace kada ku riki ababan bauta guda biyu, inna ma huwa ilahun wahidun fa iyaya farhabun. Allah yace babu na Allah biyu ballantana guda uku, babu Allah biyu ballantana uku. Allah yace inna ma huwa ilahun wahid, Allah fa an bauta guda ɗaya ne, fa iyaya farhabun. Allah yace ni kadai ya kamata ku ji tsoro na. Wallahi idan kana tunanin wani gunki, wani dodo, wani waye zai ma wani abu, wallahi kai asara. Duk a gidan da hawiya da muka da kai da wasu din bata maka amfani ba. Mana me mutum ya ce maka? Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkiluna. Ka gaya koma waye lan yusibana ba abin da zai sa illa ma kataballahu na, sai abin da Allah ya rubuta mana. Amma kana ganin wani na baka tsoro, a madadin me zai baka tsoro? Tsoron me? Wanda bai isa mallaki komai ba shi, ma yamliku min qitmir, hancin dabino mutum bai mallaka bane zai baka tsoro. Duk wanda kake ganin ana tunanin kai za a baka tsoro shi ko zai baka tsoro, a jikin shi akwai rashin lafiyar da shi ma tafi karfin sa, yana sha mata magani kullun. Ko yana da BP, ko yana da ciwon siga, ko yana da ulcer, ko yana da basir, ko yana da talauci tare da shi. Kun gane yayi, sai ka samu dai basir ne ba ku dariya ko talauci ne ba ku dariya. Allah da gaske, Allah sai ka samu akwai abin da yana damunsa shi. Kuma inda yanzu za ku yi, in ya gama cika ma idan, inda za ku yi free daga kai sai shi, hira ta yi hira, wallahi zai gina aka cewa wani ka gani shi ne wallahi ina cikin wata matsala ne fa. Am I making sense? Mutumin da ya ce kana cikin matsala kawai tsoro zai baka. In har zai baka tsoro, ya kashi matsalar sama na. Kun gane karatu? Abu ne fa a fili fa.
abu ne a fili shi wane ba haɗe da shi ba kai kaji wani tatsuniya an haɗe da shi ai mutum baya kwana akwai wanda isa kashe ne ba Allah ba kai mu a garin nan ba an mana lokacin da ake cewa wake za a shuka a cire an cire ran mutum ba mutum da aka isa an nuna cewa an shuka wake ran shi fita ba wani kawai labari aka babba mu labari aka babba mu Allah ya ce mai da Allah ilahan akhara duk wanda ya kiran wani kuma bayan Allah la burhana lahu bihi Allah ya ce ba yi da wani dalili kan wannan fa inna ma yasabuhu inda rabbih sakamakon abin da aikata yana wajen Allah innahu la yuflihu al-kafirun sai Allah ya ce duk wanda ya kira wani kuma bayan Allah Allah ya ce to Allah bai jin tausayin bai jin kan kafirai sannan mu rike wani abu game da tauhidi duk annabawan da suka zo musamman annabi Ibrahim fadan da ya ta yi kenan kuma kai ya gina yayansa laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim Allah ya ce iya kuna da kyakkyawan koyi wajen baban annabi Ibrahim wallazina ma'ahu da wanda suke tare shi id qalu liqaumihim ku tare lokacin da suke ce mutanen su mana inna bura'u minkum annabi Ibrahim ya ce wa iyayensa da arnan zamaninsa cewa ni fa mun yi baram da kuma mata abnu min dunillah da duk wanda kuke bautawa kuma bayan Allah kafarna bikum mun kafirce muku wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha duk wanda arni ne bai bautan Allah yana wa Allah shirka kai musulmi ba mutumin ka bane Allah ya ce mu da ku adawa da kiyayya ta kullu abadan daga nan har a tashi kiyama hatta tu'minu billahi wahda har sai kun bauta wa Allah shi kadai kun ga da Allah da bauta shine muka zan daya amma daga lokacin da wannan yana bautan wani Allah wallahi ba naka bane kai wanda ka sai naka shine mai tauhidi mai kadaita Allah da bauta amma duk wanda zai wani abu na shirka ba kai ba shi ko da babanka ne ko da mama qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum وأموال اقترفتموها ورجال تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله وجهاد في سبيل فتربصوا حتى يأتي الله بأمره ما تركا يأينكا دنجنكا إياينكا كومنكا يزن الله da manzona sama da su komai yana ƙasa wannan shine ɗabi'ar da ya kamata ka rayu da ita an gane to sai mu tashi inda malai ya ce wa anna sifati aidan wajibatul wujudi ko Allah ya sa mun dace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim